من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Musatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wataala zamu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah ta'ala ya bamu ikon karanta Qur'ani daidai ya bamu ikon fassara Qur'ani daidai ya kuma bamu ikon aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka kada mu manta yau muna 20 ga Ramadan ne hijira shekara ta 1442 daren da ke gaba gare mu insha Allah shine daren 21 to yana cikin dararen da ake kyautata tsammanin mai iya yiwa su zaba dare na Lailatul Qadr Allah ta'ala ya babu ikon dacewa ibadun mu a wannan wata mai albarka Allah ya amsa addu'o'in da muke a wannan wata mai albarka muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi jarrabawa da muke ciki a kasar mu Najeriya ta bangarori da dama wanda ya shafi tantalin arziki tsaro da makamantan su muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya Allah ta'ala ya kara wa kasar mu arziki wanda yake mai albarka dukkan wasu wanda suke ta da gayar baya Allah ta'ala ya shirye su wanda ba masu shiryuwa bane Allah ta'ala ya takaita fitinar akan su ya kara kuma sauran bayi daga gare ta muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wata al'umma muna roƙon Allah ta'ala ya bamu a Najeriya amin dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da yake tunkuɗe wata al'umma muna roƙon Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga Najeriya amin muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Al-Hayyu Al-Qayyum ya amsa mana waɗannan addu'o'i muna ƙara roƙon sa da sunansa na Al-Hayyu Al-Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin muna ƙara roƙon sa da Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allah ya amsa mana dadi da wannan muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa iyayen mu da malaman mu Allah ta'ala ya ji dan iyayen mu da zuriyar mu da mu kan mu gaba daya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gama mu da dukkan alherin duniya da lahira yau da ikon Allah za mu tashi a 20 ga watan Ramadan hijira shekara ta 1442 mun kammala goma na marmari mun kammala dab da kammala goma na wuyago muna dab da kuma goma na dokin sallah wata kira kun manta da wannan waka goma na marmari goma na wuya goma na dokin da ne muna yin ta
to yanzu mun gama 10 na marmari insha Allah muna tafda kammala 10 na wuya sannan kuma za mu shiga 10 na dokin sallah to Allah ta'ala ya sa ayi sallah a cikin albarka da alheri muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu kuma Allah ta'ala ya bamu ikon cin kaji ba tare da an samu matsalan bacin ciki ba saboda daman karamar sallah sallar kaji ne ga wanda Allah ya bashi wanda bai da hali muna roƙon Allah ta'ala gabanin lokacin Allah ya buda masa ya samu kazar da zai yanka a sallah wanda kuma suke da hali da Allah kuma kar a manta da wanda ba su da hali idan ka je sayan kajin ka bincika ka tambayi uwar gida ko iyali da Allah wani abu mai alaman ya saya a suna cikin jarrabawa in ka sayi uku a gidanka da Allah sai ka saya marbe ko biyu mu yi kokarin makin wannan sacrifice duk abin da ka saya na sallah za ka samu a kalla mutum ɗaya da yake da bukata ka saya markwatankwaci ko iya gwargwadon bukatar gidansa in muka yi wannan insha Allah ta'ala za mu samu mutane da dama farin ciki a kwanakin sallah kuma yana cikin mafi girman ibada shigarwa mumini da farin ciki ka gaya masa wani abin da zai ji daɗi a rayuwarsa mafhum tayyib Allah ta'ala ya samu wani lafiya in akwai tambayoyi sai mu fara da su bismillah wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah shi taimaki malan tare da alaran ma ya kikan mahaifa amin ya hayyu ya qayyum tambaya ta ita ce malan menene fassarar wannan addu'an da kake fara yi kafin ka fara tafsiri kuma nakan ji da yawa daga cikin malamai su ma suna yin ta kafin su fara wato ina ji addu'ar da ake cewa al-khutbatul haja kenan ita ba addu'a bane khutba ce sunanta al-khutbatul haja shine inna alhamdulillahi nahmaduhu da kuma ayoyi guda hudu a cikin surori guda uku wannan asalin ta tazo a cikin hadisi cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yawan karanta ta a lokacin da yake addu'o'in sa a lokacin da yake khutba ta sa afwan hadisin yana cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alayhi hadisi na 1105 cewa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-khutbata fil haja annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da mu khutbar haja wato khutbar biyan bukata a cikin dukkan al'amura ita khutba ce kamar da hadisin yazo na Tirmidhi na 1105 ana karanta ta lokacin khutbar Juma'a ana iya karanta lokacin khutbar Idi ana iya fara lokacin karatun addini tafsiri ko ta'lim da ita sannan a ka'ida in za a daura aure ma da ita ake yi ita ce khutbatun nikah in an zo za a daura aure ana shawo a karanta wannan khutba din tana fara da innal hamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu zuwa karshe bayan an je wannan gaba sai a dauko aya dai a cikin suratu Ali Imran ko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun aya ta nawa aya ta 102 a Ali Imran sai kuma a dauko aya ta 2 ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا wannan kan nima na sani suratul nisa aya ta farko bayan nan kuma sai kara ayoyi guda biyu a cikin suratul ahzab ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ودنا ايوي بيو suna cikin suratul ahzab sai ya karanta su ayata 70-71 sai ya karanta su so wannan idan ake cewa al khutbatul hajja ana yin ta a khutbar juma'a a fara da ita khutbar idi lokacin tafsiri lokacin ta'lim lokacin daura aure duka ya tabbata cewa fiyayyan halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya kan fara da ita idan mutum bai yi ta bai wata bai yi dai ba za a ce ya saba wa Allah ba amma sai dai ya rasa ladan aiki da ita
so shi yasa yana da muhimmanci mu riga yake da ita wannan yasa Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi rubuta littafi ya kawo dukkan hanyoyin hadisin da sunansa al-khutbatul haja shine littafi yayi magana akan hanyoyin isnadin da ingancin su da wuraren da aka samu fiyayyen halitta yana aiki da inda wanda suka yi koyi da shi yan baya da makamantan su wannan yasa ka dauki dukkan takaddun Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah kashi 99 cikin 100 za ka ga an fara da khutbatul haja kuma saboda mu samu albarkar abinda fiyayyen halitta yayin shi yasa muka dage muke yi saboda akan koyi da shine Allah zai tambaye mu so muna sha'awar mu dace da cewa Allah ta'ala ya ce Isa kai koyi da fiyayyen halitta a bangare kaza an baka lada kaza Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum malam wa alaikum assalam Allah ya karbi ibadun mu amin ya hayyu ya qayyum Allah ya gafarta wa iyayen malam amin ya hayyu ya qayyum malam biji na ne ya rasu nake so a fada min abin da yake kaina na shari'a a yayin takaba kuma malam ayi wa mijin nawa addu'a da mahaifiyata da ƴan uwana musulmi sannan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi nagode to muna miki ta'aziyya na rasuwar mijinki kamar yadda fiyayyen halitta ya karantar da mu ake ta'aziyya da cewa inna lillahi ma akhar wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma a'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum na Allah ne abin da ya bayar na Allah ne abin da ya dauka sannan kowanne a cikin mu a wurin Allah yana da ajali Allah ya girmama ladanku ya kyauta ta'aziyyar ku ya kuma gafarta wa mai gidanki da ya rasu wannan ita ce ta'aziyyar mu zuwa gare ki baiwar Allah na biyu al'amarin takaba abin da ke kanki idan ba ki da juna biyu wanda shine mafiya yawan mata suke takaba shine wata hudu da kwana goma kamar yadda Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara wannan ban a cikin bakar aya ta 234 to kaga anan Allah ya bayyana waɗanda yatawaffawna ake barin su bayan mazan su rasu suna zama ne wata hudu da kwana nawa da kwana goma so za ka abin da ke kanki kenan idan kuma aka waye gari ya zama kina da juna biyu sai ki koma cikin suratul talaq ga aya ta 3 ga ta 4 da sun yi bayani akai misali wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'a hamlahunna so sai ki dauko wannan kina da ciki kika haihu kin kammala takaba sannan ladubban yin takaba kuma na rasuwar miji akwai hadisi da dama amma mashhurin hadisi da yake da hanyoyi da yawa akwai hadisi na Muslim rahmatullahi alayhi riwaya na ummu atiya radiyallahu anha hadisi na 2739 a cikin sahihin Muslim da annabi tsira da abinci tabbata a gare shi ya karantar da mata yadda ake yin takaba daga cike ga musu babu sanya kaya mai launi kala daban-daban wato ado ba a so ana so ki sanya kaya da yake kala ɗaya ko fari ko abin da ya kama da wannan in ma yana da wani kala to kada ya zama kayan ado ne na biyu ba a so ki sanya turare sai dai idan lokacin da yake kusa da tsarkinki ne kuma akwai hamamin da baki a sha'awan wani ya ci to ana iya yi saboda larura na uku ba a so ki canja gidan namijin ki ya rasu ya barki sai dai akwai matsala in miji ya rasu a gida ya barki ana ake so ki ta gaba sai dai akwai damuwa ko gidan ya lalace ko ba wani namiji da zai tsaya a kanki ko akwai matsalar tsaro ko ba mai kula da ke ko kuma babu abinci to in akwai larura zake koma wajen yan uwanki amma in dai wurin da ya rasu ya barki ba matsala to anan ake so ki ta gaba ki kammala sannan na hudu ba a bukatan yawan hira ana so a shagalta ne da yi wa Allah ta'ala biyayya da yin istighfari da komawa zuwa gare ki subhanahu wa ta'ala kuma ba a fita a gida sai da tsadanin bukata duk wani abun da wani zai yi miki a waje to ba a bukata ki je waje ki har sai an waye gari wani abu ne da dole sai da kanki kamar ganin likita wanda wani ba zai je ga likita on your behalf ba kina so a je a auna ki to anan kina iya zuwa ke da kanki wadannan su ne irin ladubba da aka kawo a cikin wannan hadisi da kuma sauran hanyoyin hadisi din ga wacce mijinta ya rasu muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa ya yafe masa idan kina da bukatun aure nan gaba Allah ta'ala ya hada ki da salihin miji idan ba ki da bukatun aure muna roƙon Allah ta'ala ya hada ki da mijinki a gidan aljanna ta firdausi a sake yin wata sabuwar rayuwa wanda babu ƙarshe gare ta Allah ta'ala ya samu wani lafiya yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 20 a watan Ramadan shi kira shekara 1442 kamar yadda na faɗa muna cikin suratu Ali Imran sura ta 3
daga cikin jerin gwadan surorin Qur'ani daga sama daga Fatiha sai Baqara sai Ali Imran jiya da ikon Allah mun je karshen aya amma mun yi dan karamin kwanan jeje saboda ayar da muka tsaya a kanta da ta gaba da ita a hada suke idan zan tuna a ran ma yau zamu tashi kan aya ta 15 ne in kuma na kuskure sai ka tashi inda zamu fara أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا الصادقين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز Allah ta'ala yace kul kace musu abunabbiukum shin zan ba ku labari bi khairin min zalikum da mafi alheri fiye da wadancan lil ladina taqaw ga wadanda suka yi takawa Allah ta'ala ya sa ni da ku a ciki amin inda rabbihim awurin mahalicin su Allah jannatun suna da aljanna kala kala tajri min tahtiha al-anhar wanda karkashin aljanna din koraba ke gudana kala kala خالدين فيها ذا دوما اتيكي وازواج سنا ده ماتا كو ابوكان زما مطهره وند سكي تركككو ورضوان من الله كما اكو يدا daga wurin Allah gare su wanda wannan yadda daga wurin Allah ma yafi aljanna din wallahu shi Allah basir mai gani ne bil ibadi ga bayinsa wannan aya ta 15 na da alaka da aya ta 14 da muka yi darasi ji akan ta ita ce zugida lin nasi hukku shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawmati wal an'am wal harf dhalika mata' al hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab a wannan aya ta 14 Allah ta'ala ya bayyana mana abinda aka kawata wa mutane son sha'awa na mata da ƙaƙƙa maza mafiya yawa sun fi son maza ba mata ba da son tara zinare da azurfa da kuma me da dawakai wal an'am wal harf abubuwa guda nawa akalla dai abu guda takwas ne aka kira a tsayin nan zuyin guda bakwai zuyin lin nasu hubbu shahawati minan nisa'i daya mata wal banin ku irga tare da ni والقناطير المقنطره من الذهب والفضه والخيل المسومه والانعام والحرف سوني غدا بكاي ده الله يكرا ابابين ده aka zayyana wa mutane da kuma kaunarsu da sarsu mai imani ya neme su ta hanya mai kyau ya more su ta hanya mai kyau
mara imani ya neme su ta mummunar hanya ko mai sarrafa su ta mummunar hanya Allah ta'ala ya kare mu daga wannan to wadannan sune duniya ababe guda takwas dinnan da aka bakwai dinnan da aka kira da kuma irin na zamani da yazo yanzu an ce doki to sai ka hada da keke da mota da mashin da jirgin sama in an ce zinare da azurfa sai ka hada da dukkan nau'in kudin duniya to wadannan su ake cewa duniya Allah ta'ala ya ce kul ka ce musu wannan umurni ne zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a unabbi'ukum da tambaya aka fara shin na ba ku labari kalmar a din nan li istifham ne a unabbi'ukum kuna so in ba ku labari Allah ta'ala ya kan fara magana Qur'ani ga masu imani ya ce kuna so in ba ku labari saboda tanbihul mukhatab dan a tuna a ja hankalin abokin zance misalin ta shine kamar da yace ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim cikin suratul safi aya ta 10 kaga misali irin wannan ne shin ku masu imani kuna son in nuna muku wani kasuwanci da zai tsere sarda ku daga azaba mai radadi to tambaya ake amma dan a ja hankalinka ne ka nitsu saboda abin da aka tambaye ka kace kana so ka ji aka gaya maka ya fi shiga jikinka koda sarkin garin bai kalle ka yace zo kana so in baka labarin abin da idan kai a garin nan zaka yi nasara cikin sauki zaka ce ranka yadda ne martaba ina so ranku ya dade zaka bada haka to wannan kuma sarkin sarakuna ne fada Allah subhanahu wataala kul a unabbi'ukum shin kuna so in baku labari kalmar unabbi'u daga kalmar annaba'u annaba'u kuma shine al-khabarul azim kamar da Allah yace amma yatasaalun anin naba'il azim cikin suratul naba aya ta farko da ta biyu to an ce annaba shine al-khabarul azim labari mai girma kuma al-hammun mai muhimmanci duk labarin da bai da muhimmanci ba a ce masa annaba sai a ce masa kawai al-khabar amma kaji an ce annaba to girman sa da muhimmancin sa ya kai iyaka to anan tunda Allah yace al-unabbi'ukum sai mu gane muhimmancin labarin babba ne shi yasa Allah yace ku na bi hukum bai ce a ukhbirukum ba bai ce kul a ukhbirukum ba shi yasa kuma aka ciro daga nan aka cire sunan annabi daga annabu ne saboda annabi yazo da babban labari muhimmi sakon annaba babba ne shi aka ce annabi ba a ce al-mukhbir ba in ka ce al-mukhbir shi ma mai bada labari ne amma mai yi wa labarin ma tasuniya ne amma din da kan ce annabi to labarin babba ne kuma muhimmi ne menene muhimmancin sa karban labarin tsira ne yadda labarin halaka ne mafhum tayyib haka kul a unabbi'ukum shin bazan ba ku labari ba mu ake gayawa mu wa kenan wadanda muka ce mun yi imani da Allah bi khairin da mafi alheri min zalikum fiye da wadancan ababe guda bakwai da aka gaya muku hubbu shahawati minan nisa wal banin wal kanatir muqaddarat min adh-dhahab wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harf baza mu ga muku wanda yafi su ba akai abun da yafi su alheri Allah ta'ala yace lil ladina taqaw ga wanda suka yi takawa takawa an taf'al ta'atallahi ala nurin min Allah tarju thawaballahi wa an tatruk ma'siyatallahi ala nurin min Allah takhafu iqaballahi babu wata kalma a qur'ani da Allah ta'ala ya gama dukkan alherin duniya da lahira a cikin ta kaman kalimatut taqwa duk qur'ani in kabi babu wata kalma guda ɗaya da zaka gani da in mutun yayi riko da ita dukkan alherin duniya da lahira zai samu ba kaman kalimatut taqwa shi sai Allah yace lil ladina taqaw ga wanda suka yi taqwa inda rabbihim jannatin inda rabbihim jannatun a wurin mahalicin su akwai aljanna kala kala wannan indan ana kiranta sunanta a larabci indiya musharrafa wa hiya musharrafa aiban wato an ce indiya tana nufin falala ne yanzu misali mai martaba sarki yace ka je kaza in ka dawo a wurina akwai kyauta ta musamman gare ka sai ka zo ka same ni ai kyauta da mai martaba sarki yace zai baka ai zai sa ka rika shauki da yace a wurina to a wurin nan indiya ne a wurin sarki to shi fa adan Allah bai ce wai zan ba mala'iku su baka ba sai yace inda rabbihim a wuri na kyautar su take mun fahimci girma magana shine inda rabbihim a wurin Allah ta'ala take su suwa kenan masu takawa shi yasa malamai suka ce kyautar da Allah zai musu shine saqaful arshi
suna da mataki wajen zama karkashin al'arshi. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wannan misali na arama ya dace zai zama cikin suratul qamar aya ta 54 da 55 kuma shine karshen sura. Allah ta'ala yace innal muttaqina fi jannatin wa nahar, masu takawa a lahira suna cikin aljanna ne da kuma korama kala-kala. Sai yace ne fi maq'adi sidqin, a wurin zama na gaskiya, shine wurin wa wurin Allah. Yace inda malikin muqtadir, ai kai ka san maganar babbar ce, fi maq'adi sidqin, kuma inda malikin muqtadir, waje ne da babu cuwatuwa, gaskiya ne kuma a wurin sarkin sarakuna Allah mai iko. In yace ayi dole ayi, abinda ba hashi ke cewa wai dole gida ta yi mai intake ta sha matsa, shine wurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa yace inda rabbihim, shine indiya da kaga innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin, kuma sai yace muqtadir, to wannan shine indiya. So don haka lilladina taqaw inda rabbihim, a wurin mahaliccin su Allah suna da mai jannatin. Asalin kalmar jannatin da larabci shine al-bustanul kabir al-muthmir, lambu mai girma mai ƴaƴan itatuwa, amma kuma sai zama shine sunan aljanna. Kuma aka ce jannatin sai aka kawo shi a jam'i, ba a kawo shi singular kwaya ɗaya mufrad ba, sai aka ce jannatin a matsayin jam'u muannath salim. So da haka in aka ce abu jam'u muannath salim ne aka kawo, to mafi kankanta ya kai zuwa 4 5 6 ko nawa zai zama, don a larabci kwaya ɗaya sunansa mufrad singular, biyu a larabci ba jam'i ba ne sunansa musanna dual, don haka a wajen balarabi biyu ba jam'i ba ne, daga uku jam'i ke farawa, amma a hausance da a turance biyu jam'i ne, amma a larabci biyu ba jam'i ba ne. Mafhum? Tayyib, don haka a larabci daga uku jam'i ke farawa. To tunda aka ce jannatin, malamai suka ce to adadin aljannar da Allah zai bayar ya kai daga uku zuwa sama. So da haka sai mu duba a Qur'ani, a rama za ka nemo ayoyin da za su taimaka mana mu fahimci sun kai nawa. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان a cikin suratul rahman aya ta 46 da 47 da 48 da 49 har ma ka matsa gaba dun magana ake yi. Muhallu shahid a wannan ayoyi ne ka za mu iya gane adadin aljanna. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, ga wanda ya ji tsoron tsayawa gaba ga Allah yana da aljanna guda biyu jannatan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiba, sai ce zawata afnan, gaba kuma sai yace wa min dunihima, koma biyu koma bayan aljannan nan na aya na 46 nan akwai kuma wasu aljanna guda biyu, wa min dunihima koma bayan biyun farko akwai ƙarin guda biyu. Mafhum? Daga aya ta 46 har ma ka ji aya ta 62 wa min dunihima jannatan, to kaga ka samu waliman khafa maqama rabbih jannatan 46 sai ka koma wa min dunihima jannatan a aya ta 62. In ka hada ga biyu can ga biyu nan ya baka nawa? Ya baka hudu. Kuma akwai hadisi a Muslim da yake cewa innahuma jannatan min fiddatin wa jannatan min zahabin,
jannatani min zahabin wa jannatani min fiddatin hadisin ya nan na 448 cewa ana ba mutum aljanna biyu na zinare aljanna biyu kuma na azurfa ya zama guda nawa guda hudu so da ka gidanka aljanna ba dai bane kuma ka sa abin mamaki talakan aljanna manzon Allah yake cewa za a bashi kaman duniya goma ne dukkan abin da ke duniya ninkinsa goma to shine talakan aljanna shine asalin fakiri miskini dan alarobiya kuma a ba ku musamu akwai shi to wannan aljanna shine mai kaman duniya goma ba fa kaman Abuja goma ba ba fa kaman Najeriya goma ba ba fa kaman Saudi Arabia ko Dubai goma ba a'a duniyar gaba dayanta kaman goma to shine talakan talakawan aljanna to da Allah akwai asarar da ta kai mutun ya zo gidan wahala duniya kuma ya barar da lahira akwai wata asarar da ta kai wannan mutun ya zo nan ya shantake ya sha wahala sauro ya cije shi ya sha ruwan kwata kuma ya je lahira ya shiga wuta ta ba ai asara ta tabbata to shi yasa a kaida duk mutum mai labara shine ba zai taba yadda yayi asarar lahira da dalilin duniya ba ko me zai faru ba za ka yadda kai sacrifice lahira ka dan duniya ba kesa ko me a duniya sai ka auna shi kaga shin wannan zai taba lahira ya kawo matsala eh to hakura ba zai kawo matsala wa lahira ba eh to bismillah shine rayuwar da zaka huta a cikin ta kuma ita rayuwar duniya ɗan takaitacciya ce musamman yanzu da ake mautul fujua yanzu zaka rabu da mutum sai a ce wallahi babu shi kuma ya tafi da gaske ne wani abu sai kai mamakin jiya kai mun text message jiyan nan fa mun yi kaza a mun haɗu a wurin karatu a mun yi kaza kuma ya tafi ba kuma fa dawowa kuma duk wanda suka dai babu wanda ya da har yanzu cikin wanda suka tafi nan a cikin wanda suka tafi akwai masu kudi akwai masu mulki akwai mahaddata qur'ani sai an gyara wannan abu mai a daina zama kusa da wurin da suna gani a daina zama kusa da wurin Allah ta'ala ya samu wange lafiya don haka inda rabbin a wurin mahalicinsu jannatin akwai aljanna tajiri tana gudana min tahtiha karkashin aljanna din me al-anhar qurama mufradinsa sai a ce nahar naharu amma anan sai aka ce al-anhar shi kuma jam'u taksir ne qurama kala kala aljanna mun samu kala nawa hudu qurama ma ba za su gaza guda hudu ba masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء wannan zai zama cikin suratul qital ko kuma suratul muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ta 15 a wannan aya za mu fahimci aljanna din tana da korama akalla akwai guda hudu a cikin wannan aya Allah yake masalul jannati allati wu'ida almuttaquna kwatankwacin aljannar da aka yi alƙawari ga masu takawa kaga an ƙara dawowa lilladina takawda wacce aka yi wa masu takawa alƙawari fiha anharun min ma'in ghayri asif a ciki akwai wani korama na ruwa amma ba fa irin ruwan duniya ba kawai alaƙar ruwan aljanna da na duniya shine suna amma bayan nan ba su hada hanya ba ruwan aljanna ruwa ne na musamman na wani asali shine ruwan VIP kenan
shine na aljanna Allah ta'ala ka shayar da mu kuma a cikin sa ga ruwan alkausar nan wanda yake shi darajar sama ta daban ne duk wanda ya kurba sau daya har abada ba zai kare din kishirwa ba har abada shine ruwan alkausar shine fiha anharun min ma'in ghayri asl wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu akwai kuma kurama na nono wanda kwata-kwata ɗanɗanansa bai canja ba ba kuma irin nonon sa da ka saba sha a nan ba shi wannan nonon aljanna ne ba nonon saliya ba nonon aljanna kaga kenan dangin mu Fulani sun dace da suke shan nono tunda a cikin aljanna ma akwai nono mafhum na'am tayyib shi yasa in ka ga mutum a duniya ya damu da nono to ka girmama shi saboda sunna ta tabbatar duk duniya babu abincin da ya kai nono mafu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina akwai wani korama kuma na giya ba irin giyar duniya mai bugarwa ba giyar aljanna ta fahimta ku giyar aljanna Allah ya ji kankana rawi na Kano jijjali kada rawi yace in yaje aljanna wallahi dan giya zai zama kai ka gare din sa ba za ka sha ba in Allah ya kai mu ka duba ta ina muke mu ka gani mu sha ruwan mu more mu sha nonon mu more mu sha me amma in kana so ka sha giyar aljanna kar ka sha ta duniya wanda ya sha giyar duniya an har ana haramta masa giyar aljanna kuma alhamdulillah ba mu taba shan giya a duniya ba a yi to da kaza mu kaifa bakin mu dala rawi ne ce dan giya zai zama Allah ya ji kansa ya gafarta masa kuma ni da muni na daidai yayi dan Allah ne ya ce akwai ta aljanna in kai ba za ka ga ba shikenan sai ka koma can al'arabi ka zauna الله أكبر وأنهار من عسل مصفى كما أقوي قرما نزما ما إلن زما الدنيا دا أكي زوا أقاو متى أحد على شجاع با عسل زمر الجنة شيء سعد إن دا كي لا يوا كفا كفا كشجع الجنة تو أتشني أكيمي أكي كيتشري in kaji an ce an kicare ni to sai an je can nan dole kai ta din zani a aka za halal ne a aka za haram ne kana hakura in kaji can a can za ka baje ayarka ka more yadda kake so saboda aljanna babu no babu haramun a aljanna in ka shiga komai halal ne ita aljanna babu wani abu na haramun a cikin ta ba wani za ka ce ba abu za ka ce a'a kar ka yi a'a komai kake so za ka yi su magidanta kuma a ce aljanna babu ce ba ne ba biyan school fees babu gidan biyan gidan haya babu gini babu kudin gyaran mota babu biyan tax duka aljanna babu shi magidanci zai fahimci wannan ko yaro kalami kuma kace akwai balan-balan a aljanna akwai shawarma akwai remote control akwai mobile phone za a bashi akwai PS duk waɗannan akwai PS 14 ko to yaro in ka gaya mar wannan shi zai fahimta ka shi yaro idan ka faɗi waɗannan shi ne zai ga aljanna akwai ni'ima amma ka ce ba ce ba ne a duniya yana ce ba ne yana biyan haya ne shi yasa kana yi wa yara wa'azi kar ka je kana musu magana aljanna ba ce ba ne ba kaza ba sa fahimta da tawa ne ka samu magidanta in ka ce ba ce ba ne zai ga ce Allahu akbar sai ya daga baya amma yaro a duniya ma yana yi ne wani bawa Allah ya yi wa yara wa'azi yana ta musu wai ba ce ba ne ba kaza ba kaza duk ba su fahimta ba san da ya gama wani yaro daga hannu ya ce malam ya ce aljanna ana wasa da diri don kusa da shi ya ce kashi ke ya ce ke ba ajin sai har kitse da murna shi ne ya ce in kuna son birin ma kowa za a ba shi biri to su ni'ima ta kai ni'ima saboda za a ba wa mutum biri ya yi wasa da shi to kaga yaro ka ce ana wasa da biri to ka gama masa ni'ima amma magidanci ka ce za a ba shi biri ko ni shi mai biri shi kuma yaro ka ce ba a ce ba ne to dama a duniya yana ce ba ne ba abin da ya dame shi za ka karkace mar ba a ce ba ne ka gaya masa abin da shi ya shafa shi za a ba shi a aljanna
so kuma iyaye mata kace babu kishi babu kaza babu kaza babu girki babu wanke wanke babu kaza sai su fahimce ka saboda me saboda ikimar ko su fahimce ka kicin ya ishe su so duk wanda yake babu babu shara babu kaza babu kaza to in ka faɗi wannan mace sai ta ce ikimar so ita aljanna komai kake so za a maka ba wani abu da za a toke aljanna Allah ta'ala ka babu amin Allah ta'ala ka babu amin Allah ta'ala ka sa muna da rabo a cikin ta amin Allah ka sa muna da rabo a cikin ta amin Allah ka babu aljanna ta firdausi amin dan ita aka ce mu roƙa ko kololuwar muke roƙa Allah ka babu aljanna ta firdausi amin Allah ya sa mu ka je mu rika tuna wannan karatun da muke a cikin amin ya rabba da muka hada annun din lokacin da kake tafowa daga zariya motar ka ta samu matsala ka ce haka ne a cikin duniya ta motar aljanna babu matsala ka kasa da ba shan mai ita koto ce ta hakika in kana so ka ganka a wani wuri ko ka sawara sai ka jika kaman tsuntsu sai ka ganka a wuri shi ne kawai sai ka ganka a wuri sai ka ga ka ci araba babu shan mai sai haka yake saboda shi babban mota yana san yana ya musa shi Allah ta'ala ka babu khalidina fiha za a dawama a ciki za su da goma a ciki yana cikin abin da ke da dadi a aljanna shi da yake kan shi da ba a fita babbar jarrabawar ni'imar duniya shi ne akwai karshen ta duk ni'imar duniya ko karbo da ko karo su karbi gaban ta amma ita aljanna babu rutuwa a cikin ta rayuwar ta kashe gaba babu karshe abin da ba su ke cewa wai din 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 ko to ita din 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 ne sai ka kara saboda shi ba aure din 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 a duniya amma ita wacce sai ka yi din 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 babu kashe kuma babu tsufa ba haka za a dauke mu a lallamfashi a kai mu ba kowa sai an gyara halittarsa ya zama ya yi kyau an yi panel bitin ɗinsa ka yi kyau tukuna sai a kai ka kuma iyalin kamar haka za a mata in kana da wani moka ɗaya ba ka kan shiga aljanna babu shi za ka yi ke santa Allah ta'ala ka babu ni da Allah ya jarabar da san aljanna wallahi wallahi ya ni ayi ya san daga ganin ce ta wa azwaj suna da azwaj kalmar azwaj zamji ne na jami ne na zauji a ka'idar larabci fusha standard arabic namiji zaujin ne mace zaujin malaman fara'id na raba gado da suke cewa zaujin namiji zaujatun mace sai a yi jami'in mata a ce zaujat amma a larabcin qur'ani azwaj jami'in maza ne azwaj jami'in mata ne so a cikin aljanna suna da azwajin mutahhara suna da abokanan zama mutahharar waɗanda suke tsarkaka ko an tsarkake su kalmar azwaj jam'u taksir ne so jam'u taksir yana halatta ya zama na'atu nasa ya iya zuwa da mufrad dishi sai aka ce azwajul mutahharat ba a ce mutahharat ba saboda jam'u taksir ne nan na'atu wa man'ut ne ina na'atu yake mutahhara shine na'atu azwaj kuma shine man'ut saboda sifa wal mawsuf ne so sifa din mutahhara mawsufun bi hadhihi sifa shine azwaj suna da mata tsarkaka tsarkakakku tsarkin kana biyu ne abokanan zaman su maza na da mata tsarkakakku mata na da maza tsarkakakku akwai tsarki hissi in mace ce ba ta samun al'ada na mata ba ta jinin biki ba ta nifasi ba ta haihu in maza ne baya yawo ma ya zubar da shi ya mata wuri balle kaki kari da wannan kuma ba a zuwa ba haya babu bawali komai a cikin yake da biya saboda kamar ba haya ka dafi idan zaka je banɗaki matsala ce so babu wannan komai ka ci kawai dai biki ke ne akwai kuma tsarki ma'anawi tsarki ma'anawi shi ne ɓangare na biyu shi ne kuma babu kishi babu gaba ba kiyayya ba hasada tsakaninka da abokinka babu dikiri babu jilli babu hasada
gabaɗaya Allah zai cire tsakanin matanka aljanna babu kishi babu hasada babu bikini kowace na son kowace haka za a zauna ana son juna yanzu duk me yake za a ci bayan aluniya hasada na ciki da biyayya to aljanna babu ta duk sai an cire sai an wanke zukatanmu kowa an wanke babu koda 0.01% na hikido ko hasada sai a kai mutum aljanna to in ka shiga ciki duk wanda ke ci kana son sa ba wanda ko zai koma gefe gurbin wani ko ya ci naba mana aljanna shine tsarki ma'anawi wa ridwanu min Allah bayan duk waɗannan ni'imomin sannan kuma akwai yarda daga wurin Allah Allah ta'ala ya yarda da ɗan aljanna وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم وانا ليه لما شنو هذا سورة سورة التوبة آية نوى آية السبعين دبيو آية السبعين دبيو مهل الشاهد ورضوان من الله أكبر دوك نعمر الجنة Qur'ani yace yadda Allah yace na yadda da ku ya ba ku aljanna idan aka shiga aljanna an gama Allah zai ce ku aljanna ku shiga ciki na yadda da ku ba zan ƙara kushi da ku ba ku rayu babu mutuwa a cikin ta ku nemi abin da duk kuke bukata akwai shi babu a rasa komai ku yi rayuwa da babu mutuwa a cikin ta to Allah ta'ala yace ya yadda da kai a cikin aljanna ya ma ku aljannar da ke kuma yace wa ridwanu min Allah akbar shi sai yace akbar ya fi aljannar ma girma shine mafi girma to mutumin da Allah ya yarda shi zai gida ciki za a gan shi a rana to shi sai yardar Allah ta ji wannan wanda Allah ya yarda su shi sai aljanna za su yi buri ko me suke so sai a ba su shine lil ladina ahsanu husna wa ziyada ga wanda suka yi aiki mai kyau suna da aljanna da kari قالت الله تعالى ذي ذو مصر سبين شكو ميت درسو وانا ذي ذو مصر سورة سورة يونس آية عشرين لشدة فكذا وزيادة للذين أحسن الحسنى وزيادة فهو رضوان من الله أقوي يداد دور الله بأن الجنة كما هو من يداد انت هذه الجنة مفهوم؟ طيب والله الله بصير ما يغنيني في العبادة بأيانسا duk abin da muka yi a duniya Allah yana gani kuma basar ina iyaye din har da ilimin sa duk abin da aka yi ba abin da ya karbi ilimin Allah bil ibadi ga dukkan bayi bayin nan na kware da na banza duk abin da muke Allah yana gani Allah ta'ala ya samu wani lafiya Allah ka babu aljanna firdaus Allah ka babu aljanna firdaus Allah ka babu aljanna firdaus Allah ka hada fuskokin mu da iyayen mu da malaman mu da iyalan mu da ƴaƴan mu da kowa da kowa a cikin aljanna firdaus amin الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الذين سوني ودنا يقولون سكيفا بعد ربارنا كل أرايوس ربنا يا محل جم إننا لليم آمنا من إيمان فاغفر لنا تغفر كامنا ذنوبنا ذنوبهم وكنا تكالبنا كأذاب النار أذاب الوتا الذين سوني وأدى سوى كنا ما سشجاء الجنة يقولون سكي جابا فقالوا كو أكتبا يقولون سكي مدى هرسي أكاد شرع يوسف سكي أكتبا قالوا سنشي أما يذكر أيوان shi yasa suke yaquluna suna cewa ya Allah su fada da baki shi imani a zuciyarsu aikata a gaban ya shiga ciki shine yaquluna rabbana innana
kullun suna cikin zuciyarsu ta yadda da Allah, gabansu suna aikin Allah, bakin suna faɗan Allah, shine alladhina yaquluna rabbana, kullun haka suke yi. Wannan kuma yake nuna mana muhimmancin addini, cewa shi musulunci ba a yin sa part time, dole sai dai full time. Wannan yaquluna rabbana yana nufin full time, musamman baka san yaushe ne mala'ikan mutuwa zai zo maka ba. In kana part time kaddara ka ajiye shi a gefe zo maka, ko ina kake a duniya dole zama addini yana gaban ka, ba a yin sa part time full time. Shine alladhina yaquluna rabbana innana amanna, amanna din nan shine sun yi imani da Allah, yaquluna suna faɗa dare da rana, shine sun tabbata akai, sun dawwama, suna da me, suna da consistency akai. Zaka ba mu aya kenan, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan cikin surat Fussilat aya ta nawa, ta 30, daga 30 ya fara zuwa 31 har da 2. In alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'u nuzulan min ghafurir rahim. To da shine haqiqanin in alladhina yaquluna rabbana innana amanna, sun yi imani da Allah, yaquluna nan sun dawwama akai, ba su yi part time islam ba. Shi yasa yace in alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ba part time suka ba, suka fada suka tabbata akai. Allah ya ba mu ikon yin haka. Faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu Allah, ya Allah ta'ala ka gafarta mana zunubanmu. Kaga masu imani suna tabbatarwa da cewa suna zunubi. Shi a musulunci duk imanin ka da Allah za ka yi kuskure, dole mu amince da cewa a musulunci mumini yana kuskure. Amma menene nasara? Shine Allah ta'ala yana yafe masa, saboda kurakuran alkhairansa sun yi kurakuran fintankau. A aqida ta sunna, karantarwa annabi da sahabbai, hatta sahabbai suka yi kuskure. Amma me yasa ba a tsaya a yi magana akan kuskurensu? To mutum ne ya yi alheri miliyan da ya sai kuskure ɗaya, ya dace a kalli kuskuren a manta da alheri miliyan? Ko wani shi ne ka'ida? Ba a kallon kuskurensu don alkhairan sun fi yawa, kuma na biyu tun suna duniya Allah ya yafe musu kuskurensu, ya ce waɗannan ya yafe musu. To shi yasa faghfir lana dhunubana, masu imani masu takawa suna cewa Allah ya gafarta musu zunubansu. Adh-dhunub jam'i ne na dhanbun, dhanbun guda ɗaya. Dhunub jam'u taqsir ne. In an ce dhunub yashtamilu kaba'irar dhunub was-sagair, da kaba'irai da ƙananan zunubai don sun shiga cikin zunubi. Mumini yakan yi zunubi, yakan iya yin sagair, wani lokaci shi ne yakan sa ya faɗa ma kaba'iri, duk yana iya faruwa ga mumini. Amma menene? Baya jin daɗin abin da ya kuma yana tuba zuwa ga Allah da gaggawa. Mafhum? Tayyib. Shi yasa idan ka duba sharuɗan tuba, ai za ka ga Allah ta'ala ya bayyana ƙarara cewa yana yafe musu kuma yana karɓar tubarsu. Arma za ka kawo ayyukan karɓo ko furka? Illa alladhina tabu min illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim
سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. آية 69 ده تسابقين أتجمع تسورة أتجمع سورة الفرقان gabanin ita wacce ce ayar bayan wadi ya kawo aya ta 68 din walladina la yuuna ma allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama allahu illa bil haqq sai ce wala yasun amma masu imani ba yake bayani sai ce wala yasun amma sai ce wa may yaf'al dhalika yalqa athaba duk ba bayan kira masu imani ne sai ce yudha'af lahul adhab yawm al-qiyamah wa yukhlad fihi muhana sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'ati hasanat wa kana Allahu ghafurar rahim wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba zaka a musulunci mu'min yana iya yin zunubi in ka dauka wai da kai musulmi ne ba za ka yi zunubi ba kai da kanka dole za ka yi amma me ake so ka yi kana yi ka yi nadama ka tuba zuwa ga Allah ka kuma tabbatar duk abin da ka tuba ba ka komawa zuwa gare shi to yi wannan shi ne mutunci wakina ya Allah ka kare mu daga me azaban nar azaba ta wuta kaga faghfir lana dhunubana wakina azaban nar shi yasa Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan mu yi iya kokari kuriya ibadiyar da dai قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم سورة الزمر نيكو آية تنا تهم سندو قل الله يجي كتير مصر يا إبادي الذين كان يا إبادي الله نمي نيني الله يعني نسمع الإيمان يجينينا يجي باينا أي درجة تيكر يسو قل يا إبادي الذين أصرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله كرب تبتل الأمانين كرحمة الله إن الله للي الله يغفر الذنوب جميعا dukkan zunubi Allah ya yafewa shi fa abu sulunci idan kai zunubi aka rubuta littafin zunubin ka kai zunubi 1700 sai ka cika sharuɗan tuba ka tuba Allah ya yafe maka idan aka kankara zunubi 700 ba za ka zama barka ba sai kuma a rubuta maka lada 700 shine fa ula ayyuba arbaata fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat adadin maimunin da aka yabe shi ne za a kuna maka adadin ladan ka duba adalci da musulunci da tausayi da jinkai ba wai na a share a barka bane a an ga share zulubi 1700 sai an rubuta lada 1700 akwai wanda ya gaba da ya halitta ya gama sheke ayarsa yayi komai san da ya tsufa sai ya zo ya musulunta yana tashi zai wuce akan dabbarsa ta taka rami ta jefa shi ta taka shi ya rasu kaga Allah ya ce amalan qalilun wa ajalun qadim kuma dan karamin aiki yanzu ya shiga musulunci an yafe mar komai an canza zulubin sun zama alheri kuma yanzu ya rasu shikenan sai ina insha Allah aikin dan kadan ga ajali nan babba wai rabo da babbe sun so daga sama shi da rabon su yake shi Allah ta'ala ka duba rahamarsa mumin yana kuskure mumin yana iya yin sagairu zunubi wata ran shi dan ya kake gefe mumin cikin kabari amma me yake yi zai tuba da gaggawa gobe zai koma ba shi sa hatta rayuwar sahabbai in ka duba za ka ga suka yi kuskure su tuba zuwa ga Allah duk da wannan kuma tun a duniya Allah ta'ala ya ce ya ba su aljanna a cikin yan adam ba mu asuri ba wanda zai ce shi baya kuskure duk mutanen duniya kowa yana da rena kuskure abinda ake so alkhairan ka su ne kurakuran fintin kan ya zama bi ko ga kuskure da za ta na alheri guda 10 alheri guda 20 sai kuma a samu kuskure daya wai wa man alladhi turja sajayahu kulluha ko kafar marki nugulan an tu'adda ma'ayibu wane ne za a waye gari a ce a duniya bai da kuskure
malamai suka ce ya ishe ka daraja idan kurakuranka suna iya irguwa a irga su doka yi nasara yana kaza na kuskure sun irguwa to ai ka yi nasara wani yana da kurakuran da ba ma su gaba da baya so da haka mu'mine ki addu'a da cewa faqilana dhunubana wa qina adhabanna in Allah ya yi mu ko za mu kara siffofin mu'minai lilladheena taqawwinna da as-sabirina was-salihina wal-kafirina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar wa bi Allah ya sa muna cikin rayuwa za mu tashi akan wannan subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم ول علينا امورنا شرارنا ولا تول علينا امورنا شرارنا اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحانك اللهم